Shin me yasa matasa ba sa shiga siyasa a Najeriya? Ka taɓa tambayar kanka me yasa matasa a Najeriya su ne suka fi yawa amma kuma su ne suka fi yin shiru a al'amarin siyasa? Ba wai matasa ba sa so bane, amma an sa musu tsoro. An nuna musu cewar siyasa na masu kuɗi ne. An koya musu cewar sai ka lalace kafin ka yi nasara. Wasu ma suna cewa su ba za su shiga wannan dirty game ɗin ba. Wasu kuma rayuwa ta dame su, neman aiki da neman abinci. Siyasa ta zama kamar ba priority. Sai kuma al'amarin social media, muna magana muna complain amma har yanzu ba mu shiga cikin tsarin ba. Amma ka taɓa tunanin idan kai baka shiga siyasa ba, wa zai yanke maka hukunci? Wa zai tsara maka rayuwa? Sannan kuma waye zai deciding makomarka? Siyasa a idon matasa tana kama da wasa mai haɗari, inda ake amfani da iko, kuɗi da kuma ƙarfi. Wasu suna ganin cewar dole sai ka lalace kafin ka samu nasara a siyasa. Saboda haka suna jin tsoron shiga domin su kare mutuncinsu. Yawancin matasa yau suna yawan yin magana a social media, suna sukan gwamnati. Suna ba da ra'ayi, amma yawancin wannan baya wucewa zuwa aiki na zahiri. Kamar shiga jam'iyya ko tsayawa takara. Ana kiransa keyboard activism. Amma me ya kamata ya canza? Matasa su fara fahimtar ƙarfinsu. Yawan matasa yana nufin suna da iko, idan suka haɗa kai za su iya canza komai. Sababbin mutane masu gaskiya za su iya kawo sauyi. Yawancin matasa sun riga sun yanke ƙauna da siyasa, suna ganin cewar komai cike yake da magudi, cin hanci da rashin gaskiya. A gurinsu siyasa ba hanya ba ce ta kawo canji, sai dai hanya ce ta amfani da kai. Wannan tunanin shi yake sa gaba ɗaya su nesanta kansu daga cikin al'amarin siyasa. A ƙarshe ina cewa idan matasa suka guji siyasa, to siyasa ba za ta guje su ba. Za a ci gaba da yanke hukunci ba tare da su ba. Saboda haka tambayar ita ce me yasa matasa ba sa son shiga siyasa? Ba tambayar cewa yaushe matasa za su tashi su karɓi jagoranci ba. Allah ya sa mu dace, amin.